To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri na musamman wanda wannan kafa ta sadarwa ta Bakandamiya TV ta ɗauki nauyin muku domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan maganar ruwan sha wanda ya shafi matsakaitan birane da kuma karkara. A cikin wannan shiri mun samu gaito muku Abu Danko wanda shine shugaban sashen kula da ruwan sha na karkara da matsakaitan birane na jihar Katsina. Assalamu alaikum. To insha Allah za mu tattauna da shi mu ji irin yadda wannan sashe aka kafa shi da kuma aikace-aikacen da suka haɗa a kan shi da kuma ƙoƙarin da ake yi domin ganin cewa an kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sunana Hussaini Bako Malumfashi wanda sun jagoranci daga mashin. Ranka da in muka ɗauki wannan sashe wani sabon sashe ne wanda aka kaza a baya babu shi, an samar da shi ne da wasu manufofi. Za mu so mu ji menene manufofin samar da shi wannan sashe kuma me ake bukata aka cewa an samu aiwatarwa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai bayani, Allah subhanahu wataala ya ba mu girma gwamnati da wani da misali ikon nada ne a matsayin mai ba shi shawara wajen harkokin samarwa da kuma bunƙasa ingantaccen ruwan sha a jihar Kaduna wanda ya shafi wato mutanen karkara da kuma tsakaitan birane. Hakika wannan sashe na ma'aikata a da kamar yadda kai tambaya da babu shi, amma ala kulli halin dukkan abubuwan da mai shugabanci ko mai mulki ke yi shine hangen nesa domin ganin ci gaban al'ummarsa waɗanda Allah ya ɗora mai nauyin jagorantar su. To Allah cikin ikonsa ya dai ba mu katar da ingantaccen gwamna, mutum mai tunani kuma salihi, mutumin da bai da wato mugunta ga kowa, kuma mutumin da ya san ciwon mutane, dattijo mai girma zaben gwamnan jihar Katsina Right Honorable Bello Masari da Latin Katsina Mutawallan Hausa, sai datar da mu ta samu mana da shi akan bukatunmu na talakawa a wannan jihar tamu. Wannan manufa ta kirkiro wannan ma'aikata kamar da shi mai girma gwamnati ya yi ta ne da abin da ke damunsa a zuci na bukatarsa na ganin ya wadata al'umma talakawa da ingantacce a ruwan sha kuma tsabtatacce, duba da yadda jihar ta yi ta fama akan karancin ruwa, wahalar ruwa ko'ina da ko'ina. To wannan ma'aikata mai girma gwamna ya kirkiro ta ne domin kama masa ta wannan sashen a ga cewa an biya ma al'umma bukatunsu na samun musu da ruwan sha a karkara da kuma matsakaitan birane. Ita ma'aikatar mai girma gwamna ya kirkiro ta ne a shekara ta 2019 bayan kammala zaɓe na wa'adin mulkinsa na biyu. A lokacin da ya wancan na baya, muna daga cikin 'yan majalisar zartarwarsa wanda a wancan lokaci ina matsayin kwamishina na bunƙasa harkokin wasanni, walwala, jin daɗin jama'a da kuma raya karkara, wanda shi mai girma Rajin Rabina Bello Masari shi ne na ɗana wannan mukami. Mun yaki da shi tare a wancan lokaci, kuma gwargwadon jagoranci a yi mana mun yi iya abin da muke yi a gwamnati. Kama da zuwa wa'adin mulki na biyu, mai girma gwamna sai cikin tunaninsa na ganin cewa ya wato bunƙasa aiki harkokin karkara da kuma matsakaitan birane domin su faɗo cikin layin samun biyan bukatunsu a gwamnati musamman ta hanyar ruwan sha. To sai ya ɗauki ni ya naɗa a matsayin special advisor, ma'ana mai ba shawara a wannan fanni na samar da ruwa a yankunan karkara da kuma tsakaitan birane. To manufar da ita ce dai shi dai ta kyautata mutanen da karkara a wata shekara kuma da sa'an nan kuma lokacin da muka shigo wannan sabon wa'adi ne na riski wannan sashe na cibiyoyin samar da ruwan sha
a matsakaitan birane, wato muna da cibiyoyi guda 43, amma idan ka ɗauke guda ɗaya budurwar da aka ɗaukaka darajarta, to muna da guda 42 a faɗin jiha kenan. Amma asali lokacin da aka yi wato ƙididdigar tantance inda ake iya samun ruwa, kuma da al'ummar da suka kai adadin yawan yadda za a samu musu wannan cibiya ta samar da ruwan sha a matsakaitan birane, to asali an gano cibiyoyi guda 82 a cikin jihar nan. Amma cikin 82 nan an samu an gina waɗannan cibiyoyin a guda 42. To guda 42 nan kuma lokacin da muka shigo ciki a wannan wa'adin na biyu, to ƙididdiga da tantancewa sai ta nuna mana cewa daga cikinsu waɗansu suna aiki, waɗansu ba sa aiki, waɗansu kuma suna fuskantar ƙalubale na neman gyara, saboda yau aiki gobe babu, jibi aiki gata babu. To anan mai girma gwamna ya umarce mu da mu bincika, mu tantance masa kowane wuri da irin matsalar da ke tattara a wurin, da kuma hanyar da za a yi a maganta wannan matsalar don jin daɗin al'ummar jihar Katsina. To anan idan na ɗauko maka misali na waɗanda suke aiki, hangen nesa na mai girma gwamna Ratar Aminu Bello Masari shi ne ya sanya farko tukuna duk inda tsintsibiri al'umma take ita ake kallo, kuma a ga menene matsalar ta take, sannan ya za a taimaka mata. To birnin Katsina birni ne wanda ke tsage da al'umma, ga dabbobi, ga kuma sauran bukatu wanda sai bukatar amfani da ruwa. Kuma kafafen samar da ruwan sha a wancan lokaci suna cike da kalubale. Babbar cibiyar da ita daga ajiyo ake famfin ruwan zuwa Katsina, kuma Allah cikin ikonsa ana ta samun kalubale nan da can akan wannan wahala. Mai girma ga wani mutum da baya so ga al'umma ta da yara, saboda haka ya zo na yi nazari tare da cewa to ita wannan ƙwariyar birni ta Katsina idan aka ɗauke mata matsalar ruwa ta wani hannun daban, to su kuma sauran matsakaitan birane da ke wajen na gefen gari, to kuma za su samu su ma ruwan ya kai gare su. Da haka sai mai girma zauna ba tare da wata ba ya dauki gaban gabarar samar da man diesel, wanda waɗannan cibiyoyin suke a cikin birnin Katsina yake ba su duk wata-wata. Idan aka ba su kuma su sanya ga injinan su, sai su tada ruwa, sai rika ba da ruwan daga nan birnin Katsina ya kusa sallama da matsalar ruwan sha. Kuma sai gashi sauran matsakaitan birane da ke gefe su ma ruwa ya fara zuwa, ana amfana. Ta saboda haka mai girma gwamna sai ga tun da wannan hanyar tana amfana, to bari kuma a duba a ga wata hanyar ce wanda za a yi don ta ƙara ingantuwa. Shine dalilin fitar mu ƙididdige da cibiyoyin nan, wacce ce take aiki a waje, wacce ce ba ta aiki. Kuma mai girma gwamna sai ya yi umarni inda duk muke da cibiya ta ruwan sha a matsakaitan birane waje, to ya yi umarni da idan an gama aikinta ta tabbata, to za mu je mu hannanta wannan cibiyar ta ruwan sha ga ƙaramar hukuma da kuma al'ummar gari wanda suke a matsayin wakilan mutane. Yadda abin yake ana mai girma gwamna kullum yana tunanin cewa idan kana so ka ga talaka ya aminta da abu, ya raja kuma yana kyautata mashi, to ka hannanta mai ka ce na shi ne. Idan gwamnati ta kashe makudan kudade ta yi cibiyar samar da ruwan sha, to idan za ta bar shi a matsayin nata ne, kuma ta zo ta rika ba da komai hatta ma'aikata da duk abin da ake yi, to yana mai tabbatar maka yayin da al'umma ta fahimci wannan gwamnatin ne kuma ta nuna tana kula da shi, to al'umma kuma tana iya yin katsaranta din da ta ga dama akan wannan, da halin ko in kula na ko yayi kyau ko kada yayi kyau. Alhali ba su za su rasa in babu. To amma saboda al'amari tunani na dan adam na keta,
na tunanin kallon kayan gwamnati kayan banza ne, to sai ka ga kayan ba su je ko ina ba. Nan za a yi makayar rubdugu su mutanen da aka yi domin su ba su kula ba, shi ma'aikacin da aka kai ko oho, sa'an nan sauran ma'aikata kuma sai su mai da wannan cibiyar kamar wata masama. To mai girma ne ba gwamna shawara, babu shakka dai gwamnan jihar Katsina ɗaya daga cikin abin da ya sa a gaban shi kuma ya kasance wanda ya bashi muhimmanci shine samar da man sha ɗin kamar yadda ka bayyana. Kuma a bayaninka a iya inda kuka kewaya akwai inda kuka sami suna aiki, wasu ba su aiki, wasu kuma suna buƙatar wasu 'yan gyare-gyare. Za mu so mu ji wannan sashi wani ƙoƙari ne zai yi wajen ganin cewa waɗanda ba sa yi ɗin an dawo da su suna aiki, kuma waɗanda suke buƙatar su gyare-gyare an yi masu. A taƙaice dai za mu so mu ji a cikin wannan wa'adi menene aka ƙididdige wanda matsakaitan birane waɗanda za su samu ruwan sha a cikin wannan wa'adi. To alhamdulillah ai maganar nan dai guda ɗaya ce. Da girma gona ya ba mu umarni a bisa amana mu je mu bincika mu gano inda ke da matsala, mai kuma tunanin maganinta mu zo mu gabatar gare shi, domin shi ne Allah ba iko maganin wannan matsalar. To yanzu zancen da muke da kai yanzu haka muna ciki, kuma ko shi mai kamarar ka ai mun zagaya da shi, mun je garuruwa da shi ya gani, garuruwa da suka shafi kamar su Bindawa, Faskari, Yankara da dai sauran garuruwa mun zagaya da shi, mun gano yadda waɗannan cibiyoyi suke ciki, mun kuma ɗauko ƙididdigar dukkan abin da suke so, muna kuma cikin tattara su tare da ba da shawarwari a wuraren na yanayin ɗan aikin da wurin ke iya. Mun ba da shawarwari ta yadda za a inganta ci gaba da abin bai tsaya ba kafin a koma kan magana gyaransa. To yunkurin da wannan gwamnati ke yi shine a ga cewa an tabbatar da dukkan waɗannan cibiyoyi suna aiki domin mutane su inganta, domin a cimma waccan manufa ta samar da ingantacce kuma wadataccen ruwan sha a matsakaitan biranen, kuma har ma da karkara ɗin da ma manyan birane gaba ɗaya. Idan baka manta ba, a kwanakin baya ne mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya kaddamar da wani ƙuduri na ceton gaggawa akan samar da ingantacce kuma wadataccen ruwa da kuma tsabtace muhallai a jihar Katsina. To cikin wannan ƙudurin ne da ake so a ga al'umma ta amfana. Mai girma gwamna ya dukufa akan duk wata cibiya da ke iya samar da ruwa da iznillahi kafin wa'adin mulkin sa da ya tabbatar da ta bunƙasa tana kuma ba da ruwan, kuma al'umma sun tabbata suna amfani da wannan ruwa. To rake da haka dai za mu so mu ji kasantuwar ruwa yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma. Ana cewa ruwa abokin aiki, ruwa ma gaba ɗaya a rayuwar al'umma kusan shi ne komi. Za mu so mu ji akwai su matsakaitan birane da ma karkara kamar yadda ka bayyana suna da yawa a cikin faɗin jihar Katsina. Wasu mai yiwuwa kun isa, su ba a samu isa ba. To a nan kamar inda suna da buƙatar ruwan sha ɗin kuma ba a isa inda suke ba, akwai hanyoyin da za su isar da saƙon haka za a ce kokensu. Ce dodar, idan Allah ya baka jagorancin al'umma, haƙƙin ka ne ka bi su sau da kafa duk inda suke domin ka gane matsalolinsu. Allah ya ɗora mai girma gwamnati Aminu Bello Masari alhakin al'ummar jihar Katsina. Ruwan sha kuma yana ɗaya daga cikin sahihan abubuwan da ɗayan babu su ma babu rayuwa. To ya kuma ɗauki amana ya bamu mu duba masa wannan sashen, kuma mu amana da ya bamu muna cikin ta. Yanzu nake baka misali, dan uwanka muke yawo don tantance waɗannan abubuwa. Saboda haka muna cikin kewayawa ɗin. Yanzu na ɗauki cikin shiyar Funtuwa, ana gaya maka wasu wurare da muka je. Idan ka ɗauki shiyar Daura, akwai wuraren da muka je muka duba. Akwai wannan cibiya a zangon Daura, akwai ta a Ɓaure, akwai ta a Mai Aduwa, har akwai wata a gwaje-gwaje wadda ita wannan automatically tana cikin waɗanda ma ba su aikin kwata-kwata. Amma cikin ikon Allah muna nan da ƙudurin ire-iren su cikin jiha za mu zaƙulo su, mu tabbatar da mun yi kiyasin su, mun gabatar da mai girma gwamna, wanda muna da tabbaci ba mu da shakku akan zai ƙoƙarin gyara su domin su ci gaba da bada ruwa.
To masu kallon mu shiri kenan na musamman wanda muke tattaunawa da mai ba gwamna shawara akan samar da ruwan sha a kankara da matsakaitan birane na jihar Katsina wato Abdulhabu Ango. Ranka daɗe, kafin mu tafi kana ta bayani dangane da kokarin da jihar Katsina take wajen tabbatar da cewa an samu tsaftataccen ruwan sha a faɗin wannan jiha, kuma akwai karkara da dama wanda abin takaici akwai wasu wajajen in kaji za ka ga irin ruwan da suke sha abin kula za a ci ko makamancin haka, kuma mun sani cewa wannan gwamnati tana iya kokarinta. Akwai karkara da dama wanda ba sa da damar samun ruwan sha sai sun je ga tafkuna sannan su sha, shanu dabbobin su nan suke sha, su ma nan suke sha su yi abinci da sauransu. Wani irin kokari ake a irin waɗannan wajaje? To alhamdulillah, kamar yadda kai bayanin nan, a tambaya ta ba ko magana ta ba da muka yi akan maganar matsakaitan birane ne, kuma kaɗan muka tsakura a cikin maganganu, ba mu kewaya sosai muka ci gaba da gaya maka abin da muka gano ko muke yi ba. To kuma gashi lokacin ka kasi ya taho, sa'annan ka faro kan fannin karkara. To ai shi wannan magana ta karkara ma a bayyana take, ai shi wato sirrin ma a bayyana yake, saboda yadda kasafin ƙididdigar yake. Shi wannan sashe na wato samar da ruwan sha a ainihin matsakaitan birane da kuma karkara, to sashe ne wanda yana cikin sashen ma'aikata ce ta samar da ruwan sha a cikin jiha baki daya. To amma sashen yanzu mai zaman kansa ne tunda yana karkashin jagorancin mai ba gwamna shawara. Kuma na ɗan yi bayani kana game da san na matsakaitan birane, wanda na gaya maka kaɗan daga cikin sashen Daura zone, kaɗan daga cikin Funtuwa zone, mana cikin Katsina zone daman da shi na ɗan gyakura kaɗan, amma a cikin layin ba da zone ɗin ban gaya maka ba. Akalla muna da cibiya kamar guda 6 zuwa 7 a nan cikin garin Katsina, wanda duka mai girma gwamna ke ba su diesel ana tadawa don rage cinkoson cikin jiha ɗin wajen samar da ruwa kuma samar da waje. To idan ka koma fannin karkara, ƙididdigar ita ce shi a fannin karkara ana samar da ruwan sha ne ga al'ummomi da suka kama daga ƙwaran mutum ɗaya tak da ke zaune a wuri zuwa mutum 5,000. To daga mutum 5,000 kuma abin da ya kai mutum 20,000, to shi ne kuma samar da cibiyar ruwan sha ta matsakaicin birane kenan. Daga sama da 20,000 abin da shi ne kuma urban water, ma'ana na birane. To idan muka koma makarkara sai muka cewa shigowar wannan gwamnati ta APC alhamdulillah karkashin jagorancin Rata'u Aminu Bello Masari, kusan ƙauyukan da ba su da kafa ta samar da ruwan sha ɗaiɗaiku ne, kuma kaɗan daga cikin su nan yanzu a wannan kashin na farko da za mu fara ayyuka ƙarƙashin ita cibiyar wannan wadda take kula da samar da ruwan sha a karkara, ƙarƙashin wato kulawa ta shi mai ba gwamna shawara, kuma can ita tana da shugabanta wanda ke shi ne darakta da ke ayyana da ayyuka a wurin, wato wannan cibiyar ita ce Ruwasa. A takaice ko tafiya kake kaji an ka ambata Ruwasa, ko mun ba kauye mutum ya san menene Ruwasa, saboda ganin yadda suke zuwa kowane daji da karkara a buga musu famfuna, kama daga tuka-tuka zuwa waɗanda za a sa masu aiki da hasken rana, zuwa kuma wanda suke aiki da injina na janareta. To a yanzu yadda aka bijiro akwai sauran ƙananan hukumomi kimanin 8 ko nawa ne waɗanda kwanan nan su ma a wannan shirin sun shigo a cikin waɗanda gwamnati za ta ba muhimmanci akan samar da ruwan sha a wannan yankin, domin dama kashi-kashi ne ake ɗauka, a ɗauki waɗannan wannan shekarar, wacce shekara ɗauki waɗannan wannan ai. Kuma ita wannan ma'aikata wato haɗin gwiwa ce tsakankanin gwamnatin jiha da kuma wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje da ma gwamnatoci, kuma ciki hada gwamnatin tarayya. To wannan abin ma shi ne nake so kaga cewa mutane sun fi ganin wannan abun kusa da su a karkara. So da aka da rigar Fulani wanda ba su wuce su mutum 5, 6, 10 ba a yanke wurin, amma an buga masa famfan tuka-tuka, za ka sun je suna ta ɗiba wannan ruwa. Haka za ka tada 'yan garuruwan da ba su wuce mutum 5,000 ɗin abin da ya kai abin da ba za ka tada su ma ba su kai 5,000 ɗin ba, za ka tada su an ɗora masu hata tankuna a sama. Wani mai aiki da tsaye rana, wani na tuka-tukan ne, da wani kuma mai inji na janareta da dai sauransu.
to wannan yunkuri gwamnatin jihar Katsina ta bunƙasa yunkurin da wanda a kasafin kuɗi na bana ma ta ware kuɗaɗe na musamman wanda ta sanya a asusun haɗin gwiwa da waɗannan ƙungiyoyi na ƙasashen waje wanda ake kira donor agency. Abin da ake yi da ma 50-50, gwamnatin jiha ta bada rabi, su can su bada rabi, sai a haɗu kuma sai a yi aiki a tsakiya. Saɓanin yadda waɗansu mutane butulu waɗanda ba su da kishi mukan ɗan tsinci maganganun su sai ai wannan ƙungiya ce take aiki ba gwamnati ce mu gwamnatin ba ta mana komai ba. To wannan wani zance ne na hasada baka raba ta da shi, amma yana mai tabbatar maka Ratawun Aminu Bello Masari cikin yunkurin shi da ta ma al'umma bai yi wasa da wannan asusun haɗin gwiwa ba. To da yake mai girma gwamnati a Katsina Ratawun Aminu Bello Masari shi ma a iya fannin da ya kware kenan, sashin da ya kware kenan na samar da ruwan sha ga al'umma, ya yi aiki kuma ya nuna irin gudunmuwar da ya bada a nan jihar Katsina, al'umma sun sani. Za mu so mu ji kasanto shi wanda a fannin ya kware kuma ga shi kai ma ka shigo wannan fannin, ko irin hakan zai kara ma kwarin gwiwa ganin cewa abubuwa a tashi a yi su tsakani ga Allah, al'umma su amfana da aikin da aka yi. A to ba ni ba ko kai kanka ya zai kara maka ƙarfin gwiwa a matsayinka na mai neman labaru, ko mun shaci faɗaɗin ka dai dole ka tsaya gaskiya, domin shi dai Ratawun Aminu Bello Masari mutum ne mai gaskiya kuma baya yin abu don ayaba, amma yakan yi abu don ya sauke haƙƙi, kuma Allah ya sani, kuma mu da ake yi domin mu talaka muna gani, kuma kai ma shaida ne, tunda saboda tsananin shaida maka yi tsaye gumin ka ko ba a sa ka ba gare ka ɗauko don ka gaya al'umma. To la'alla duk kokarin da zaka faɗa mu dai ba mu da shakku, ka je ka faɗa. Gwamnan mu adali ne kuma waɗannan ayyukan a gabansa ga su, in mutum ya yi gardama ya kamanta da su jihohi ya gani. Mu dai ina mai tabbatar maka cewa kasancewar shi ƙwararre a fannin ruwa ta yi ma al'ummar jihar Katsina amfani, saboda da Allah ya tashi ya bashi ladar da zai bashi ya kuma gwada shi a inda zai gwada, sai ya gwada shi a inda ya kware, sai ya bashi shugabanci na matsayin gwamnan jiha, sa'annan kuma jihar da matsalar da tafi damun su wannan abin da shi gwamnan ya kware ya kama, kuma a halin yanzu ana nan an taso ta gaba, ba a gama wa'adi mai zuwa bi iznillahi ba tare da ko ina an kawar da wannan matsalar ba. Kai kana ta ka koro bayani kuma da yake lokacin da aka yi wa mashirin nan ya kawo ciki, zan iya dace ka nan sai dai a gurguje abinda za mu so mu ji a nan shine, idan muka ɗauki jihar Katsina tana da shiya guda uku, wato shiyar Daura da ita ainihin tsakiyar Katsina da kuma shiyar Funtuwa, kuma dukkan wannan haƙi ya rataya ga gwamnan jihar Katsina, kuma shi gwamnan jihar Katsina shine ba ku wannan amana. Za mu so mu ji wani ƙoƙari ne ake yi wanda abin da ya taɓa yankin Daura zai taɓa yankin Katsina kuma zai taɓo yankin Funtuwa, wato kada a yi ba wani yanki rinjaye duk da dai al'umma kuma ba su zama ɗaya ba. To alhamdulillahi wannan halayya ce ta adalci, wanda ke da shi Allah ba shi na da shi, wanda bai da shi ko bai da shi har abada. Mai girma gwamnan Ratawun Aminu Bello Masari adali ne, Allah ne ya arzuta shi da haka ba wurin wani ya koya ba. Saboda haka ko a bisa kan wannan tsarin mu ma da muke koyi da shi, to muka yi kokari muga irin yadda yake kasafta al'amuran da suka kamata jiha ta amfana, mu ma sai mu kamanta da shi. Yanzu a kamar cikin tsarin harka wannan ta ruwa da kake cewa shiyoyi uku Daura Katsina Funtuwa, haka yake ko a sababbi da muke da tunanin yi, haka muka bijiro da nan kudurin da ko bada ainihin madafar da za a taba a yi ta. A Daura na tabbatar maka muna da inda aka nuna za a yi a Daura zone, to a Katsina akwai inda za a yi a Katsina zone, in ka tafi Funtuwa akwai inda za a yi su a Funtuwa. Misali ba lalle dole sai na gaya maka adadin yawan ba, tunda wani abu ne kafin wa'adin mulki, wannan kasafin kudin shekara mai kaza, wancan na gaba mai kaza, wancan na gaba mai kaza. Yanzu misali idan muka dauka ka tafi a Daura zone, in ka tafi can karshe inda aka fi sahara, inda babu ruwa, musamman cikin yankin karamar hukumar Zango, to muna da wani skim din da ya kamata a ce an yi, kuma mai girma gwamnan ya aminta za a yi da, kuma ina da tabbatar maka domin samun mutanen wurin sauki ne za a yi. Idan ka dawo nan cikin Katsina zone, idan ka shiga Kaita, nan ma akwai inda ya kamata, saboda idan ka lura da ruwan Kaita dama daga ƙwariyar Katsina yake tafiya, daga nan kofar Sauri ake bambin wannan ruwan yana tafiya. To daga radda Zobe ta zo,
idan ta zo ta mamaye ta inganta mana Katsina, sannan kaga duk ruwan da ke ma'ajiwar ya tafi abin da ya ka daga kai ta ya gangara ya tafi can Mali ya tafi har da in ma har aure zai kai ya tafi can. Wannan da zo ta bayyana waɗannan wurin ta gama da wannan matsalar. To so da haka a wajen raba daidai da kake tunani daidai nake taba maka can ka tafi karamar hukumar Zango akwai a karamar hukumar kai ta muna da proposal, idan ka tafi karamar hukumar Funtuwa a Maska muna da proposal. Kaga a nan babu inda mai girma gwamna ya ba da kofar a gwada bambanci ba. Sau haka mu ma da ke koyi gare shi mabiya to abin da muke yi muna yi yadda ba za a ce mana ashe ba. Na farko sai an tantance shin kai dan kungiyar kai ke da laifi ko ko ai ta gwamnati ke da laifi, ka yi wani abu da ya biya ka ba ko ko kuɗin da ta baka da take tunanin baka yakin da ya wuce su ba. To kaga wanda ke da digar na kira dan kungiyar mu ya zo mun zauna wani abu ne sirri ne. Sirru ko shine ba zan gaya maka labarin wai ba, ina so in ga maka gaskiya abin da ya tabbata. Saboda haka mun yi zama da shi, mun tattauna abubuwan da suka kamata, mun je mun ga adadin bannan nan, kuma mun ga wadda aka yi ta wadda dole alhakinsa ne, shi yana da wannan haƙƙin dan sakacinsa ne yasa abin ya faru. Kuma mun ga wadda ba za mu iya tirsasa mu ce dole sai ya ɗauki wannan ba, domin Allah ba inda bai aje kayansa. Saboda haka mun tattauna a matsayin fahimtar abin da ya kamata, mun kuma zo da yarjejeniya mun rubuta domin mu tura ma gwamnati dan ta yi nazari akan abin da zai yi wa al'amarin. Ba don komi ake wannan ba, saboda mutanen al'ummar wannan wuri musamman yankara da ka faɗa. To alhamdulillah lokacin da aka yi wannan shiri ya kammala, za a ce kawai a nan ban kwana za ka yi da masu kallon musulmi rufe shi. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shiri kamar da masu shirin suka ce ya zo ƙarshe ya zo, amma ni a gare da ba fara ba. Domin babu abin da ke yi mana daɗi a wannan gwamnatin illa mu ji matsalolin suka taɓa talaka kuma ake neman yadda za a warware su. Dama a bisa da wurin neman warware wannan matsalolin muke yi. Da izinin Allah idan kuka biyo mu a shiri na gaba za ku ga irin ci gaba da muka yi, domin a halin yanzu muna cikin ziyara da rangadi a wuraren da muke da wannan cibiyoyi da inda aka yi su da kuma inda ake tunanin a yi su da wanda aka yi suka lallace a da. Wanda ta iya kokarin mu. To alhamdulillah bai girma ne ba gwamna shawara kenan muka tattauna da shi akan batun samar da ruwan sha a matsakaitan birane da kuma karkara, wato kuma kun ji yadda tattauna ta mu ta kasance da shi. Insha Allah za mu samu wani lokaci wanda za mu kara zama da shi irin wannan domin tattaunawa da shi daga ko in ce mu dora daga inda muka tsaya. Wannan shiri da ya zo muku ne daga sashen Bakadamiya TV wanda muke bayyana muku batutuwa muhimmai wanda suka shafi rayuwar al'umma musamman a nan jihar Katsina. Kuma insha Allah za mu kara gayyato shi wani lokaci. Sunana Husaini Bako, malumfashi da na jagoranci shirin, nake cewa bisa.